DJ ɗan sama. Wayya ne mutane na arewa, sunana Mickey the Viper, ina tare da babban DJ duniya, DJ ɗan sama. What up, ladies and gentlemen? I go by the name of Mickey the Viper. I'm here with the international superstar worldwide DJ ɗan sama. What up, ladies and gentlemen? I go by the name of Mickey the Viper. I'm here with the international superstar worldwide DJ ɗan sama. Wayya ne mutane na arewa, sunana Mickey the Viper, ina tare da babban DJ duniya, DJ ɗan sama.